ko barka da wuni. Yauwa Mudi, yau take sallah wajenka kenan. Yomi ka gani ne? Na ga sai farin ciki kake ne. Wallahi malam ne ya bani ajiyar buhun gwaba, shi ne nake ta zara ina ci, na san in ya zo karɓa ba zai gane ba. Kai yanzu, saboda ba wanda ya san kana ci, shi ne kake jin daɗi kana tunanin ba zai gane ba? Yo ta ya zai gane? Ai zan ci rabona ne, kuma dama ya ce in ya tashi karɓa zai bani ladar ajiya daga ciki. Mudi kenan, bari na baka wani labari, wataƙila hakan ya sa ka gane kuskurenka. A wani lokaci, an yi wani mutumi mai suna Mudi. Mudi ya kasance mutum ne mai yawan arziki. Wata rana dai Mudi yana zaune yana zancen zuci yana cewa, Gonata ta mangwara ta yi kyau, mangwaron yanzu duk ya nuna, gwara in samu wani ya je ya tsinke mani mangwaron nan duka, kar in bashi ya je ya raɓe a banza. Amma fa wanda zai tsinke mangwaron ba zai sha koda guda ɗaya ba, sai dai in har ya daure bai sha ɗin ba har ya gama, to zan bashi auren 'yata tare da gararta duka baki ɗaya. Shi kenan washe gari, sai Mudi ya sa duk a yi shela a gaya ma mutanen gari cewa Mudi yana kiran su a gidansa. Mutane suka taru dan kam a ƙofar gidan Mudi. Sai Mudi ya ce da su, Dama ba wani abu ya sa ne kiran ku ba, gonar mangwaro ta ce nake so a tsinke min, amma ba za a sha ko mangwaro ɗaya ba, sai dai zan ba wanda ya tsinke ɗin ladar tsinkewa, wato zan ba shi auren 'yata tare da gararta baki ɗaya. ko da jin haka, sai kowa ya ce ba zai iya ba, domin mangwaron ya cika kyau ga kuma ƙamshi da zaƙi. Ba wanda zai iya ba tare da ya sha mangwaron nan ba. Ana haka, sai Gizo ya ce ma Mudi, Ni zan iya. To Gizo, gobe kai shiri ka tafi. da gari ya waye, sai Gizo ya ɗura ruwa a jallo, ya ɗauki madubi da kuma tsinken sakacensa, ya je gonar Mudi ya kama tsinkar mangwaro. Yana cikin tsinkar mangwaron, sai ga ɗan Liti abokin Mudi ya zo wucewa. Sai ya ce wa Gizo, Gizo barka da aiki. sai Gizo ya tofar da yawu ya ce, To, kai wannan mangwaro ko warinsa ma ba na so. da ya ga ɗan Liti ya wuce, sai ya ci gaba da tsinka mangwaron, yana sha yana zubar da wani a ƙasa. Shikenan, ashe duk abin da Gizo ke yi bai sani ba wata 'yar tsuntsuwa tana nan tana kallon shi. Da ya gama tsirkan mangwaron nan tas zai tafi gida. Sai ya ɗauko jallar ruwansa ya kurkure bakinsa ya ta tas kamar bai ci komai ba. Sai Mudi ya aiko abokinsa ɗan Liti ya ce, ya je ya ɗibi mangwaron da Gizo ya tsinke. Da ɗan Liti ya sake dawowa wajen Gizo sai ya ce masa, Har ka gama? Na gama mana, amma da ƙyar kamar in yi amai, saboda warinsa, warin duk ya cika min ciki. Sai ɗan Liti ya zuba mangwaron a buhunna ya tafi ya kai ma Mudi. Da ya je gida, sai Mudi ya tambaye shi labarin Gizo da tsinkan mangwaro. Ɗan Liti, Gizo ya sha mangwaron nan kuwa? Kaga kai abokina ne, shi yasa na tura ka, domin ka duba mani shi. Ai Mudi, Gizo bai sha mangwaron nan ba, domin ko da na koma ɗebo mangwaron, sadda nake zubawa a buhu, Gizo yana tofar da yawu. Kuma da na ce da shi, me yasa kake zubar da yawu? Sai ya ce warin mangwaron ne ya cika masa ciki. Suna cikin maganar sai ga Gizo ya zo gidan Mudi. Mudi ya ce da shi, To Gizo, ka yi aiki mai kyau, sai ka koma ka gyara gida, za a kawo maka amarya da gararta. Shikenan, sai Gizo ya je ya yi gyaran gida sarai, aka ɗauko amarya da gara aka zo da ita gidan Gizo. Kafin 'yan ɗaukar amarya su tafi gida, sai suka ji 'yar tsuntsuwa tana waƙa tana cewa, Kai Gizo, a can ka sha mangwaronka, har ka kurkura bakinka, har ka manto jallonka. Kai Gizo, a can ka sha mangwaronka, har ka kurkura bakinka,
har ka manto jallanka. Tana ta faɗan haka har sai da mutanen nan suka ji. Sai ɗaya daga cikinsu yake cewa, Kai, ku tsaya mu ji abin da tsuntsuwar can ke faɗi. sai Gizo ya ce da su, Kai, ku rabu da ita, don Allah shirmanta take yi. Wane irin a rabu da ita? Kai, mu tsaya mu ji. shikenan sai 'yan kawo gara da amarya suka ji tana cewa, Kai Gizo, a can ka sha mangwaronka, har ka kurkura bakinka, har ka manto jallanka. La'ila, ashe dama ka sha mangwaron ka ce baka sha ba? sai suka yi ta surutu da hayaniya. Shikenan sai suka mai da amarya da garar ta gida, suka gaya wa Mudi abin da ya faru.